Assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu za mu yi bidiyo na gaba. Bidiyo na gaba kun ga rubutun da na ba ta GPT, tun ce mata ok yanzu ina son in turo miki wani image nawa sai ki saka min kayan 'yan ƙwallo muna zaune tare da Yamil Yamal. To ni ba ɗan ƙwallo ne, ban san haka sunan yake ba gaskiya, ko ba haka yake ba. Sai ni ce mata amma kada ki saka min waya mai tsawo. Ina nufin kada ki buɗe min waya sosai, domin in ta buɗe waya sosai editing ɗin yana waya. To kaga image ɗin da ta ƙirƙirar mana. To ko shi na ga ko ba shi na ba, Allahu alam. Kun ga hoton ta ƙirƙirar mutum. To yanzu za mu yi save ɗin wannan hoton sai mu je can, already na riga na yi save. Da haka yanzu zai mu je cikin wancan Spark Art ɗin, wancan application ɗin. Yanzu ga application ɗin nan PixArt za mu shige shi. Bayan mun shige shi, za mu danna edit photo. Bayan mun danna edit photo za mu ɗauko wannan hoton da ta ƙirƙirar mana ga yanan. Bayan mun ɗauko wannan picture ɗin, za mu zo wajen add photo. Za mu ɗauko hoton da za mu canza wannan huskar tamu da shi. Yanzu za mu je mu ga hoton da ya kamata mu canza huska da shi. To ina gani zan aiki da wannan picture ɗin. Wannan zai, bayan na ɗauko shi zan zo wajen cut out. Ga cut out nan zan danna person. Bayan na danna person zan danna erase. Zan goge shi, zan goge gaba ɗaya. Zan goge, kun ga yanzu ana goge. Ga shi nan ina goge. Kun gani ko? To ina ga haka.